To ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum yawa, a bidiyon namu na yau za mu yi bayani akan wayar ITEL P33. ITEL P33 za mu yi bayani akan yadda ake cirewa wannan wayar Google account bayan an yi wafin ɗinta ba tare da an san wani irin account yake kai ba. Yau za mu yi bayani akan ta da kuma yadda za a yi a cire wannan account din ba tare da an sha wahala ba. Sai dai ba za mu gaza ba, muna ƙara yi wa ɗan uwa don Allah da cewa muna ƙara mai uwa bayani da cewa don Allah a kiyaye kada a yi amfani da wannan hanyar wajen cutar da wani ko wata. Ba muna yi don cutarwa ba, muna yi ne don faɗakarwa da kuma ƙarin ilmantarwa. Assalamu alaikum, mu je zuwa bidiyon namu. Da farko idan ka yi wafin din ITEL P33 za ta kawo ka nan wurin. Idan ta kawo ka nan wurin, abinda ake so dan sai ka je nan wajen next, sai ka zo wajen zaben network. Idan ta kawo ka nan sai ka zo ka zaɓi network inda kake so ka yi amfani da shi. Yauwa, kamar yadda za ku ga yanzu mun yi connecting na namu network din, za ta kawo mu haka kamar yadda kuke gani. Bari mu jira mu ga, za ta kawo mu wannan wajen. Yauwa, kamar yadda kuke gani tana gama wannan sacin za ta kawo ka nan wurin. Ma'ana tana so a yi amfani da account ɗin da yake kanta tun kamin a yi wafin ɗinta, kamin a sake a yi amfani da ita. Kunga kamar yadda kuke gani haka za ta kawo ka kawai kai tsaye. To idan ta zo da kai wannan wurin, to sai ka je ka dawo baya, sai ka yi baya duka. Kuma yanzu mun riga mun dawo baya, to daga nan sai mu je nan wajen wurin emergency. Kunga ko yanzu za mu zo nan wajen da aka rubuta emergency information, sai mu taba nan wajen wurin emergency information sau biyu. Yau kamar yadda kuke gani yanzu wajen emergency information ne ya buɗe ke. Sai mu zo nan wajen biro din nan, abin rubutu, sai mu zo mu shiga nan wurin. Yau kamar yadda kuke za ta nuna nan wajen. Idan ta nuna sai mu zo nan wajen add contact. Tana nuna nan wajen add contact. Already dama akwai layi cikin wayar. Kafin ka fara aikin ka tabbata ka saka layin da yake da lambobi a kai. To yanzu da yake akwai layi akan waya kuma ga lambobin da ya nuna, to sai mu dauki namba ɗaya daga ciki. Kunga yanzu mun dauko namba ɗaya mun kawo ta na wajen emergency information din. To yanzu sai mu je number nawa da muka kawo sai mu shiga cikin ta. Kunga yanzu kamar yadda kuke gani yanzu mun shiga cikin number da muka kawo nan. Sai mu zo nan ga wasu point guda uku ga sunan nan wurin gashi, sai mu zo mu shiga cikin su. Kunga ko kamar da za ku ga za ta kawo na. Idan kuka shiga sai mu zo mu taba nan wajen share sai da zarar da ya kawo nan wajen share din, abinda za a yi ana shine ka danna mashi na wannan na farkon share with text sai ka taba shi. Yawa, kamar yadda za ku gani kun ga ya kawo nan wajen. To shikenan sai ka danna nan wajen, wannan za ka danne kamar yadda ku ga. kun ga yanzu mun riga mun danne shi ko. To shikenan zai nuna, sai mu shiga nan wajen app info. Daga nan kuma shikenan sai mu zo mu dawo nan wajen app notification. Daga nan sai mu zo nan wajen da aka rubuta additional settings in the app, sai mu shiga ciki. Kamar yadda kuke gani mun riga mun shigo ciki. To sai mu zo nan wajen point din nan guda uku, sai mu sake mu shiga ciki. Sai mu zo nan wajen da aka rubuta feedback, sai ku taba shi, sai ka dan jira ya gama loading. Yau kamar da za ku ga gashi yanzu ya riga ya gama loading. To shi sai mu zo nan wajen da aka yi nan wajen sacin da sai mu rubuta use. Kunga kamar da za ku ga sai mu dauki wannan zaɓin na farkon, shi za a dauka, sai ku dan jira. Yawa, kamar da kuke gani kun ga yanzu gashi nan ya riga ya kawo mu nan wajen. Sai mu zo nan mu taba nan wajen wurin alamar share din nan wajen da aka yi alamar share din nan. Kun ga gashi, sai mu zo mu taba shi. Kuma idan muka taba shi zai kawo mu nan wajen, zai sake dawo da mu nan wajen. To abin da za a yi anan shine sai ka dauki wannan mai rubuce da Google Go din nan, Google Go. Kun gan shi Google Go, sai ka taba shi.
yawwa kun ga kana taba shi zai kawo ka nan wajen. Idan ya kawo ka to shi gani sai ka zo nan wajen searching, misali sai ka yi searching AlameZone, yawwa shi gani sai ka je wajen searching sai ka dan jira shi. Yawwa kamar da kuke kun ga yanzu gashi ya riga ya buɗe wajen ko, to shi gani sai ku zo nan wannan wajen AlameZone services sai ka taba shi. Yawwa sai ka dan jira. Yawwa kun ga yanzu gashi ya riga already ya riga ya buɗe ke ya riga ya buɗe shafin ko, to shi gane zarar ya riga ya buɗe wannan shafin na AlameZone din, to shi gane sai ka zo nan wajen wannan point din su kuma layukan nan guda uku da suke kwance sai ka taba su. Kun ga yanzu kana taba su zai nuno maka nan wurin, ya nuno maka nan wurin sai ka zo ka taba nan wajen da aka rubuta open in browser sai ka taba shi. Kana taba shi zai kawo ka nan wurin, kun ga ko shigin sai ka je ka shiga. Kana ta shiga sai ka zo ka shiga nan wajen no thanks. Yawwa kun ga yanzu gashi ya riga ya zo da mu nan wajen ko, to shikenan abinda ake so a nan shine sai ka zo nan wajen sai ka yi searching sai ka rubuta Technocare APK shi gani kawai sai ka je ka yi searching. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi yanzu mun riga mun yi searching sai mu zo. Yawwa kun ga website nasu sai ka zo ka shiga nan wajen sai ka shiga sai ka jira. Yawwa zai nuna maka nan wajen downloading kamar da kuke gani sai ka shiga nan wajen downloading ne zai kai ka can kasa wajen da ya kamata ci kai downloading ne, yana kawo ka daidai nan wajen. To shi sai ka dan dawo ka nemi wajen da za ka yi downloading din shi, yana shigo da kai. Yauwa kamar yadda za ku gani yanzu da ya zo da kai kasa sai ka zo ka duba nan inda aka rubuta download Technocare sai ka taba shi. Yauwa kunga kana taba shi sai ka dan ba wannan browser ta ka dama ta shiga cikin wayarka. Yauwa kanga shiga sai ka je ka ba ta dama, tana yin haka to shigan sai ka zo nan wajen point din nan guda uku kun su sai ka taba su. Kana taba su sai ka zo nan sai ka dan jira wannan downloading da kake yi ya kammala tukunna. Yauwa yanzu kamar yadda kuke gani downloading din da muke yi gaba ɗaya ya riga ya kammala, to shikenan sai mu zo mu shiga. Yauwa shigan sai mu ba Chrome dama muna buƙatar ta rinka yi mana installing na application. Shigen sai mu je mu installing. Kunga shigen sai ka dan jira shi ya gama installing. Yauwa yanzu ma haka kamar yadda kuke gani shi ma ya riga ya gama installing. To shigen sai ka zo nan ka danna nan wajen done, ba open za ka yi ba a kar ka yi open sai ka je done. Yauwa shikenan sai ka dawo cikin browser ɗinka nan wajen sai ka dawo new tab ga to shikenan sai ka zo nan sai ka yi searching na XOS launcher APK. Yau gashi kana yin searching zai nuna maka XOS launcher APK. To shikenan sai ka yi downloading na shi wannan XOS launcher APK din gashi kamar da kuke gani gashi sai ka zo ka shiga nan. Yawa kana shiga zai nuna maka nan wurin, to sai ka zo nan wajen na farkon sai ka shiga sai ka dan jira. Yau sai ka zo nan da aka rubuta downloading sai ka rubuta download APK sai ka danna nan wajen download APK sai ka dan jira shi. Yau zai kawo ka nan wanda sai ka zo ƙasa sai gashi nan sai ka zo ka sake ka taba shi download APK. Yawwa sai ka dan jira tukunna. Yawwa sai ka danna ka bashi dama ya shiga cikin wayarka. Daga nan to shigen sai ka zo ka sake zuwa nan wajen sai ka zo nan wajen download
sai to shi ma sai ka dan jira shi ya gama downloading. Yawa kamar da kuke gani wannan ma launcher din ta riga ta gama downloading. To shi sai mu je mu danna mata open, sai mu je mu installing. Yawa to sai ka jira ita ma ta gama installing. Yawa kamar da kuke gani ita ma wannan launcher din ta riga ta gama installing. To ita open za ku saba don ba open, sai ka je open, sai ka dan jira. Yawa sai ka bata duk wasu damammaki da ya kamata. Yawa sai ka dan jira ta gama sai ta screen na wayarka. Yau daga nan shigen sai ka zo ka ja sama, sai ka zo wajen da aka rubuta settings, sai ka shiga. Yau kamar yadda za ku gani mun riga mun shigo nan wajen settings, sai ka zo nan ƙasa. Yau ƙasa sai ka zo nan wajen security, sai ka shiga, sai ka zo nan wajen device admin app, sai ka kashe wannan find my device din, sai ka kashe shi. Yawwa mun riga mu yanzu mun kashe. To shigen sai mu sake mu dan dawo baya, sai mu zo wajen da aka rubuta apps and notification. Kunga apps and notification, sai mu shiga ciki, sai mu zo nan wajen see all application. Yawwa kamar yadda za ku ga zai nuna, idan ya nuna nan wajen to shigen sai mu zo nan mu taba nan wurin, sai mu zo mu danna wurin show system, sai mu je kasa. Idan tafiya kasa sai mu zo wajen line G. Yawa gashi sai mu zo nan wajen Google Play Services, sai mu kashe shi. To sai mu je Google Play Store, shi ma sai mu yi haka mu kashe. Yawa idan mun riga mun gama wannan to shi kenan sai mu zo mu dawo baya gaba daya. A hankula. Sai mu zo nan wajen, sai mu zo daidai nan wajen adding account user and account, sai mu shiga nan wajen add account, sai mu zo mu taba nan wajen Google. Ba wannan ba shi ba, za mu dan dawo baya kadan. Yau sai mu zo nan wajen add account, da mu shiga shigen sai mu zo mu taba wannan Google. Yawa to shigen sai mu dan jira ya gama. Yawa yana gama haka to shikenan sai mu saka email address din wanda muka san muna amfani da shi kuma mun san password din shi. Yawa kamar da kuke gani mun riga mun saka, da zarar ka saka kayi login zai nuna maka nan wajen welcome. To shikenan sai ka je I agree, sai ka taba shi, sai ka dan jira kadan. Yawa yana gama haka to shikenan kawai shikenan sai ka dawo baya, kawai sai ka zo nan wurin apps and notification, sai ka zo nan wajen, sai ka taba shi, sai ka zo nan wanda aka rubuta reset apps, sai ka shiga, sai ka taba nan wajen aka rubuta reset app din nan. To kana gama to shigen sai ka dan dawo baya daya sau daya kawai. Yawa to shigen kana zuwa nan to sai ka zo nan wajen aka rubuta security din nan, sai ka zo nan wajen, sai ka shiga, sai ka kunna abin nan, wannan abin da ka kashe find my device din nan. Shikenan kawai daga kai haka to shigen sai ka kashe wayar, sai ka kashe wayar ka kunna, ko kuma ka saka ta kashe kanta ta kunna kanta. Yanzu bari mu ga. Yawa sai ka dan jira ta gama, tukuna. Yawa kamar da kuke gani ta riga yanzu ta gama, ta dawo da mu nan baya. To shigen sai mu je nan wurin start. Yawa yake mun riga mai connecting ɗinta, sai ka dan jira kaɗan. Yawa za ta nuna maka nan wurin da ta gama. Shi sai ka shiga nan set up as new, sai ka shiga. To kamar yadda za ka gani yanzu account ɗin da muka je muka sako can kafin mu kashe wayar ya riga ya zo nan wajen. To shi kawai sai ka je next, wayar ka ta riga ta buɗe kenan, sai ka je next, sai ka dan jira ta gama find information ɗin da yake kan account ɗin. Yau sai ka dan jira a second. Yau kamar za ka ga sai ka zo nan wurin escape, sai ka je not now, escape anywhere, sai ka je no thanks, sai ka zo nan wajen, sai ka dan jira tukunna kadan. Ka zo sai ka zo nan ma again no thanks, sai ka dan jira ta gama.
dan jira kaɗan, sai ka dan jira. Yawwa tana gama za ta kawo ka nan wurin, tana kawo ka sai ka zo nan wajen da aka sa agree, ka je agree sai ka je ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Muna Najeriya, mu kuma bari yanzu mu ɗauki Najeriya. Yawwa daga nan to shi sai mu je next. Yawwa daga nan shi kenan wayar ka ta riga ta buɗe. Rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan